Maraba da wannan lokaci, da fatan kana lafiya. Kai tsaye mu je zuwa gundarin bayani. Yau wato mun zama muku da adsterra loading method ne wadda ba mu taɓa yin ta a baya ba, kuma amma a shawarce kafin ka fara you have to create a new adsterra account before start date. Ya kamata ka buɗe adsterra account sabo kafin ka fara wannan loading method. Kai tsaye a takaice za mu ce maka loading method ne amma ya zo da wani sabon salo na application. Yadda za ka iya join da WhatsApp channel namu domin samun update sosai akan sabon abubuwan mu tare da applications namu, wato premium free da zamu dora a wannan channel namu na WhatsApp da ke na sashen description. Sannan kai tsaye ka danna wa subscribe, sannan ka danna like. After kai creating din adsterra new account, za ka je zuwa sashen direct link, cikin inda aka sa generate link, ma'ana ka generate din link din. Za ka pop up ya fito kamar haka. Za ka fill in details din da kake bukata, ma'ana za ka zaɓi adult ko non adult. In case of me na zaɓi non adult, za ka iya cire software IDs, kamar balloon IDs, erotic, sai ka zaɓi wanda kake so shi za ka bari. In ka danna minus din nan, ma'ana wanda ya ja babu shi kenan. Sai ka danna inda aka sa add domin kai adin din shi domin ya zama ready, ka copy din link din kenan. Zai dauki few second kafin ya zama approved. Bari mu jira shi. Yau yanzu ya nuna mana cewa ya adin, sai ka danna inda aka sa got it. Ka danna inda aka sa got it, za ka ga yana pending. Ka refresh na browser naka, ka na page naka. In ka refresh din page din, zai zama da cewa wato zai zama active kenan. Da ka refresh na shi few second, zai baka loading na ka cewa ya zama active kenan. Yau yanzu kai tsaye kaga direct link din ya fito, sai ka danna inda aka sa copy, gashi na alamar inda yake taba copy. To kai tsaye zamu kuma zuwa cikin kayan aikin mu kenan, ma'ana web traffic na mu kenan. Zamu je zuwa inda aka sa web traffic button nan, bude shi wannan kenan. Akwai link nasa a sashen description. Kai tsaye zaka je kai downloading din wannan web traffic din. To inda aka sa target URL, aka shigar da adireshin ka, sai kuma inda aka sa maximum interval view 500 milliseconds, 1000 viewers, ya kunna on javascript da sauransu. Sai ka sa inda aka sa start traffic bot generate. To kai tsaye zaka zai fara maka showing. Wannan shine za ka ga yadda yake aikin shi kenan. Za ka kama pop up haka yake fitowa. Wannan shine karshen bidiyon namu, da fatan ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yadda mun ɗaura sabon bidiyo za mu sani. Kuma sannan ka danna like, ka share zuwa abokananka ko yan uwanka.